Turkashi wata gagarumar rigima da ta kunno kai tsakanin manyan mawaƙa guda biyu, Soja Boy da kuma mawaƙi Ali Jita, ta yi matuƙar bawa mutane mamaki, amma mutane da dama ganin wannan rigima suke ko wannan cece-kuce, amma fa ba san ainihin dalili ko kuma sila na wannan rigima ba, wanda a wannan bidiyon namu in dai har kun biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo, to babu shakka za ku san abin da ya faru daga farko har zuwa ƙarshe tsakanin mawaƙi Ali Jita da kuma mawaƙi Soja Boy, wannan dambaruwa da ke faruwa. Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da safiyar yau, barkanku da sake kasancewa da mu a wannan tashar ta mai albarka. A yau labarin da muke ɗauke da shi labari ne wanda zai matuƙar baku mamaki, sannan kuma abubuwan da suke cikin wannan bidiyo za su yi matuƙar amfanar ku, sannan kuma za ku samu hujjoji na yin bayani akan wannan dambaruwa da ke faruwa tsakanin mawaƙi Ali Jita da kuma mawaƙi Soja Boy. Amma abin da za ku yi shine dan Allah ku daure ku biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo domin ji da ganin abubuwan da suka faru da kuma sanin abubuwan da suke faruwa tsakanin mawaƙi Soja Boy da kuma mawaƙi Ali Jita. Amma kafin mu tsindima cikin bidiyon gadan-gadan, za mu so dan Allah idan kai baƙo ne ko baƙuwa a wannan tashar ta mai albarka, ku daure ku danna mana subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantaccen ayyukanmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. Soja Boy wani mawaƙi ne wanda yake ganin cewa zai kawo sauyi irin yadda Hausawa suke waƙoƙinsu, zai kawo musu ci gaba da kuma bambance-bambance da kuma dalilin da ya sa Hausawan ba su samu ci gaba ba kamar yadda 'yan kudu da kuma a duniya mutane suke samu. Kamar yadda kuka sani, mawaƙi Soja Boy mawaƙi ne wanda yake waƙar Hausa kamar yadda su Ali Jita, Umar M Sharif, Hamisu Breaker da dai sauran mawaƙan muke yi. Amma fa sai dai shi mawaƙi Soja Boy salon waƙar tasa ya sha bamban da na waɗannan mawaƙa. Waƙa ce zai yi ta kamar yadda suke yin waƙar a studio, amma fa yanayin yadda zai yi bidiyoyinsa tabbas babu shakka sun sha bamban. Duk da cewa ya fito yana bayyana cewa abubuwan da Hausawa ke yi a cikin bidiyoyinsu waɗannan su ne abubuwan da suka hana samun ci gaba, sannan kuma suka sa ba su je sun zamanto international ba, wato wanda a duniya gabaki ɗaya za a kalli abinsu sannan kuma a ji. Duk da cewa mawaƙi Soja Boy ɗin baya yin waƙar tasa da Turanci, amma fa na ɗaya daga cikin wanda ya kawo wani sabon salo a waƙoƙin Hausa, domin ko a cikin waƙar tasa zai kamar yadda su mawaƙi Ali Jitan ke yi, amma fa shi yanayin bidiyoyinsa sun sha bamban, domin kamar yadda mutane ke ta ƙorafe duk da cewa ya ce waɗanda suke ƙorafe-ƙorafen ma san abin nasa suke, domin inda ya yi sai sun kalla, kasancewar yadda yake bidiyoyin nasa da mata a ganin mutane ko a ce al'adarsa ta Malam Bahaushe, babu shakka wannan abu ya saba ka'ida, ba wai yin bidiyoyi da mata ba, irin abubuwan da yake yi a cikin bidiyoyin nasa wanda zai yi wuya a ce kana ɗan arewacin Najeriya wanda baka taɓa ganin irin wannan bidiyo wanda Soja Boy yake yi ba. Duk da cewa sabon abu ne kuma sabon salo ne ya kawo, wanda yake ganin cewa wannan sabon salo da ya kawo abu ne wanda zai ƙara shi zuwa ci gaba, ya zamana a duniya baki ɗaya ana kallon sa. Wato irin wannan salo na waƙa da mawaƙi Soja Boy ya ɗauka, babu shakka ya zo wa da 'yan arewacin Najeriya abin mamaki da kuma sabon salo, wanda wasu ke ganin cewa abin da yake yi babu shakka ba daidai ba ne, kuma saɓawa ce wa addinin musulunci da kuma al'ada. Sai dai ko bayan wannan dambaruwa da ke ta faruwa, tuni mawaƙi Soja Boy ɗin da kuma mawaƙi Ali Jita suka kare a wani bidiyo call, duk da cewa ba wai sun yi faɗan ba ne ido na ganin ido, ko mu ce cece kucen, ko mu ce kowa ya faɗi ra'ayinka, domin shine wannan abu wanda ya faru, inda mawaƙi Ali Jitan ke bayyana cewa duk da cewa baya fitowa ya irin waɗannan abubuwan a bidiyo, amma fa hakan bai hana a gayyace sa ba, sannan kuma duk sanda aka gayyace sa ana ba sa kuɗi mai yawan gaske. Shi kuma mawaƙi Soja Boy ɗin ya furta cewa kawai dai yana faɗa ne don son ransa, sannan kuma shi abin da yake yi ba abu bane wanda ya saba wa ƙa'idar waƙa, domin ita waƙa ba addini ba ce, sannan kuma ba musulunci ba ce, sannan kuma kuɗin da za a ɗauka a ba ɗan kudu wanda yake yin irin abubuwan da Soja Boy ɗin yake yi, babu shakka ba za a ba Ali Jita rabinsu ba, domin kamar yadda Soja Boy ɗin yake bayyana cewa akwai mawaƙin da aka kira Arewa an ba sa kuɗi kimanin naira miliyan 1, akwai mawaƙin da za a kira a kudu a ba su kuɗi kimanin miliyan 100. Yadda ake kimanta su da kuma ba su daraja a arewacin Najeriya, su ba za su taɓa kiran ɗan arewa su ba su wannan kuɗi ba, ko da ma a ce free ne ba za su kira su gayyace shi ba, domin baya abubuwan da suka zamanto worldwide content, wato abin da zai shiga duniya baki ɗaya domin kowa ya kalla kenan.
Duk da cewa mawaƙi Ali Jitan ya ƙalubalance sa da cewa addininsa da kuma al'adarsa ba ta yadda da wannan abu da yake ba, shi ko mawaƙi Soja Boy ɗin ya bayyana cewa a ita waƙa dama ba addini ba ce, sannan kuma ba al'ada ba ce, sannan kuma babu ita alƙur'ani ko kuma hadisi da kake yi, amma kuma wannan abu za ka ƙalubalanta shi ma yana daga cikin waƙar. In dai ko za ka sani na daina wannan abu, to sai dai kai ma ka daina yin waƙar baki ɗaya. Sai mawaƙi Ali Jitan ya bayyana cewa ba wai haka ba ne, amma za ka iya kiyaye al'adarka, sannan kuma abin da idan ka yi ya saba wa musulunci kai ma ka sani. Dalilin da ya sa har yanzu ban daina waka ba, ban yarda cewa waka haramun ba ce. Maganar da mawaƙi Ali Jita kenan ya faɗa wa Soja Boy. Cece kuce dai iri-iri ya ta gabata tsakanin mawaƙi Ali Jitan da kuma mawaƙi Soja Boy. Duk da cewa mawaƙi Soja Boy wannan ba shine karo na farko da wani ya ƙalubalance sa akan salon da ya ɗauka na yin waƙoƙinsa ba, amma shi ko mawaƙi Soja Boy ɗin ya bayyana cewa babu gudu ba ja da baya, domin wannan salo da ya ɗauka salo ne wanda yake so ya ɗaga arewa, ya zamana a duniya arewa da kuma mawaƙan Hausa sun sami yanci, shine zai yi yaƙin nemo musu yancin, ko da ko a ce suna ganin laifi yake yanzu, nan gaba za su ji daɗin abin da yake yi, domin su ma za a fara kiransu ana karrama su da kuma ba su kuɗi mai yawan gaske a yayin da aka gayyace su wani taro, sannan kuma za ana kiran su tararruka ba iya cikin ƙasar Najeriya ba har wajen ƙasashen, ta dalilin waɗannan bidiyoyi da yake domin ɗaga daraja da kuma martabar Hausa da kuma waƙoƙin Hausa. To wannan ita ce dai dambaruwar da ke ta faruwa tsakanin mawaƙi Soja Boy ɗin da kuma mawaƙi Ali Jita, wanda har zuwa yanzu kowa a cikinsu bai gamsu da maganar kowa ba. Haka aka yi ta dambaruwar wadda har zuwa yanzu bata samu ƙarshe a tattaunawar tasu ba, domin kowa bai aminta da maganar kowa ba, duk da cewa a wani ɓangaren magoya baya ko mu ce masu hasashe da kuma furta abin da ke bakinsu sun bayyana cewa kamar mawaƙi Ali Jitan ya fi ƙarfi na gaskiya tsakaninsa da mawaƙi Soja Boy ɗin, amma wasu ko suna bayan mawaƙi Soja Boy ɗin. Masu kallo da kuma sauraron mu, kuma da kuka kalli wannan bidiyo sannan kuma kuka san wannan dambaruwa da ke faruwa tsakanin waɗannan manyan mawaƙa guda biyu, kuma kuna da dama da kuma ra'ayinku na faɗi cewa abin da Soja Boy yake yi daidai ne, kuna so ya ci gaba da yi, ko kuma kuna daga cikin masu ƙalubalantarsa na cewa ya ƙura da irin waɗannan bidiyoyi da yake yi da mata wanda suka saba ƙa'ida a arewacin Najeriya. Kar dai ku manta kuna tare da wannan tashar ta mai albarka, ku daure ku danna mana subscribe, sannan ku ci gaba da kasancewa da mu domin samun labarai na duniya baki ɗaya. Mun gode da ziyarar ku.